sahara ne wai na ce a cikin kasar ebenga kan iyaka da kasar robaliya sukari siminti da an gano sahara ne kafin kasar girkola su kuma wannan kasa kifi wannan shukawa ake farcen bagon kwado ake samu da sassaƙen tana sayacin makauniyar kuza da shuka daga bishiyoyi su kumbiya gane shi aiki hawar zamani yanzu a cikin ƙasar ikoniya sassan wannan ƙasa ma ba talaka kadan ka siyi raƙumi a magyara da ɗan mariki kadan kuma ɗan mariki ka siya ya samu kyautar rago su baka idan kuma kai ka tari ragon ka siya ko ɗan taure ne sai an baka gyara idan ka siyi kaza ƙwaya ka za su baka matsayin gyara wannan ƙasa da aka yi bincike ƙaramin ƙasan wani talakan wannan ƙasa shine ne tiriliyan 70 tiriliyan 70 shine ƙaramin ƙasa a talakan wannan ƙasa kuɗin shukawa suke sassaƙen kwandala ake samu da firan silai da garin faɗi babu kama suna da sassaƙen ka da gane da shuka daga bishiyoyi ɗan dubu ga suna da inda karin kakan gari ya guri ya kawo kowa zamani hawa zamani a wannan ƙasa fa da yake ƙasa ce yan baiwa fitsari shan zuma ma aka shuka ga bishiyoyin alawa ce ƴaƴa take ce ƴaƴa take hawa zamani ai yayi ina lawar dama da ƙasa a ci gaba. Ina jin ka. Yanzu a cikin ƙasar Suwafiya da ke wannan ƙasa an ƙara samun hauhawar zamani, duk zamani ya ratsa ta wannan ƙasa. In za a yi noman rani, giza-giza ake samu a ɗaura mai na'ura ƙugun shi da sake he kama noman rani kuma. Tattafa da a nan Nigeria. Tun daga cikin ƙasar Caci Feli zaga jirgi ba aiki. Saboda wata na'ura ce mai ƴan madanne ka daddanna sai dai ka ta sama shu kaga ba sai kawo jirgi ba ma kenan. Akan iska ke zuwa nan kasa yanzu a cikin kasar Cokalaba ke bishiya aka samu yan baiwa daidai inda jijiyoyin bihe suke ka tsugunna ka ce 1+1 she ganye biyu ya faɗo ma na so da ya ganye ɗaya koma a'a ya gano da bishiya tana da turanci wannan ganye bishiya ke zuga an yara ko a sa maganin ilimi yaron da aka fara jika shi ya ta da turanci asmar hash ti ya kware kaga ba ya je makaranta ba wannan na zama bature Garma. Allah ya shirye ka. Allah ka sa min jaye. To shirya ta Allah wai bai so. Ya rabu Allah ya shirye mu. Allah ya kara imani. Allah ya saka da alkhairi. To ina naji an ce ana shuka fiya wata kuma. Wannan a cikin garin Barbela, kan yaka da garin 'yan haske, kafin ƙara cikin garin Tefari. Ashe fiye wuta ya aiki fiye wata da ke su ta haka din kala kiran nau'in samfuri da kasar yake bishiyoyin gangara fa shukawa ake sahun jaura ake samu da furen raba ke sai wa hazo da shuka daga bishiyoyin kankara din ai zamani garin yana hannun riga da garin gaba kan yaka da garin Barbela ai zamani tun daga cikin garin Bakila da zaga lamari ya canza ko sai da aka shuka zai na da shi ya doyi ai zamani ya rabu da alayi da to ina ne abincin nan ai ya kamata ka ci abinci wallahi fa alaji Allah yau ya matsu a'a da Allah ya siya wai da ban so da na zo sha zuwa bakara wallahi alaji bai cika gado malai yau ta kuta ake yi kasuwa ni ba ga wasu abinci ba sosai gara ma a can na ci abincin ta kuta kaɗan ka ci kenan na lafi na lasa wallahi wallahi wani da rage bin nan ma aka haɗa min da na ƙara wallahi da naman lallan kowan kaza wannan mai laushi ka san ya fi zaƙi wannan wallahi